Hey!
bai saka bishiya zan bashi kututture kaji shi balle mara kula bai kwanta mata so ko da ba wai mai baka ya bala kalami da kake koyi yadda ya kabika to kawai amma Allah bai ruwai ka ailata ko mai ka dauke duk abin da kuke so za ka yi nan take abu mai iya Allah sai kai mai Allah wani aikin sai mai fita ruwa ta yatsi shi mai yin jafu a dutse a gado sawun shi wanda ba ya yi fushi sai an taba Allah a sanan nasu mafi jin kai a mutane baya mai da shari'a an mai da kowa ne ne abuwa sunansa mai makamun la'ala shi ya zo da wanda an kula suka kasa ci dauka yadda ba ta shaɗe juma yana gani ta bayansa har gaba na kalla mai gidan bai wange waje ta mai tsoro annabi ne karshe ga makiya su ji tsoro shi ake sauraro a bayi ga Allah wanda fikiro kowane motsin shi daga inda za je to yana tare da shi mai bari a cuce shi saboda saka suka kulla ko da yaushe Allah mutuwa da sai ke so ko da yaushe Allah wata matsala a wani ba idan ka rasa Ahmadu to ka rasa Allah rayuwa shi kadai Allah ya godewa shi ya samu kamar da Mahmud shi aka baiwa shi aka karawa fadila da wasila shi da bane a daban dama aka samo shi daga Allah ya tazo da wasa a shi ta dole a kyale shi a bar shi da Allah wanda shi ya kai ke baya karewa a kujerarsa shi kaɗai ba a canzawa ko ya zo za ya tafi shi ko lalala ba ga farkon wanda Allah ya da alkawari don shi ya shiga cikin masu shaida da masu kanta duniya fushi ko da asalin kifila idan ya zo dole sa ajiye aikin shi su shi shi kadai ne shi a tarayya kada shi shi wa da wuce shi kuma jalla jalala nurul qudus sirrin tauhidi babu tauhidi in ba kai sai al-madani in ba kai ba sallah sai da kai aka ta Allah bai da kai na girma amma abokin sadarwa a karabar kurama ba ka ta fakewa kuramar shayarwa mai ala mai sufura mai ka kai ne za mu je wata Allah ya kula mu mai ka kai ne wanda ke shashara hawayen mu to kai haka ba mu ka fi kalilillah durgar zuciya za ka ji na same ka ina kai ka ce a wajen labata samatin soyayya rayuwa ta zamila ya mamudu da tijan kudura ya zama tuti ya mamudu da tijan kudura ya zama tuti Allah ya dafirin al'amur da radakani ya takamur kai da ka sauke hakin taimake ni dan ainihin ainihin zaltuni a yi salati da na saman al'arsh da zarcewa yawan gudu da tashi a ƙara tashi ga mai sashi wanda ba shi da haɗi da ɗari salama ga annabta tare kamar rabo da ta rabauta a cikin karfe ta a ƙarar cuta a rarrabe ta mai albarka kai ne sanadin zuwan kawakanka kai ne kanka da kai aka ake ka bayyana maka rayuwa
madina ya shigo annabira annabira annabi ka bukata ta ya sai mi sakali annabi ka bukata ta wasu karewa fara mafasira in tsayawa wanda ka bibita ƙarar kamar da rike da kaina da kiya ba lana da kiya ba lana kai ta kai da iya wani bai laina duk abin da baka yi na ma yana cikin masoyina da yi sarma kudin rama wanda ya fara yin bauta salati wanda ba musu baballe kake da aurawa shi ka baiwa tafi wanda ba shi kare zulzai wacce ta gasu wadda ta wuce a can kata sallama da ke ba albaro ubangiji samu sallama da ke baka gadan da su kuma sun da to sallama da ke ta da ta yi ka samu wanda da shi ce da shayi kuma sa da mutata a sai da su ne da wata da ke a duniya a cikin kanin nashi ito kuma da shafa suna da tsari ta ta kamali da bayanin kaimu bayan bayan suna cika ya cike a sunanka hakikar ka sai masoyin wanda shi muke yi wa bauta ya kalli ya yi rake yi wa yabo haram madadi shari mutumai Ibrahim mai gida saboda shi jagoran duka da shi aka bawa duka da shi aka san duka da shi ake faɗar duka mai duka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Labbaiki
ce nausanta ƙarshen tattaunawar kowane zaune idan ya yi an zo wasa magana ta ƙare duk matsayi ga wani hada muka ture ba zai ce rafi ya yi maka ba ita wani makoma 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 ana da kallon wani zai da dula cikin su ba ta sanyi hoto ta dayi ya kare ne da ainihin abin ya ta tumai ta bata ta ba kuma yi da kai sai na bashi da zamsara tuni mun fita biya da sauki tsoron yawan shigar kuma zafi mun ba wajen madina da nake wa baki da wannan salatin abin da wani na bai kira ba daga kuwa ke ba ko da ban fada ba a cikin gari tun wata bai wani ba na ta cikin marrabu ba da wai ba ya bani ba bani ba bani ba ka gani babu ba kina da haske bai walwali ba ka je ban walwali ba abinci kamar kwanda da shi aka fara farko abinci ga kofar shiga da ya ta farko abinci ga wanda da shi kudura ta aiko abinci ga wanda da shi wari ya sauko abinci ga wanda shi ne limitin labari abinci ga wanda rama da shi ake yi abinci ga wanda tuba dan sa ake yi abinci ga wanda ma ceto sai da yari abinci ga mai rikin sarki har da bari abinci ga mai kare kawai ko da nauyi abinci ga sarki da juya kaunu ba sai da mataimaki ba ya ayyuhal wajo daga kofa tsayayya hasken ta ya fa hasken na tafi sirayya haɗin ta kowa da gidan wuta na da shiya wajen shiga ba bajin ayyo jiraya wani fata mutum ba wani ake ba kanin shigo ba a tambaya ba domin sane ilahu ya ji zahiri ka karmar sai gudun bayyana ka aka yi majini da zoka aka girma baka aka shimfiɗa ba ka zajen rayuwar ka aka ba ka iska da shaka ba a yi ma marajin rayuwa ba ita ba sabanin maninka ba ka ba ka barci ka huta ba a yi mata kuna ba madalarsa ce ta kai wa wani kalamarinka ka zo musulmi ka bara ya ta shirka bara yi ba ka kokwanton wanda ya ka bayar da la'ila idan ka wuta ka baka musalla da azumi ban cika sai zo guda ba dalilin dalilai da shi aka ba ka tsira aka ba ka shirya littafi na ira da al'ummar sai abin ka fi saura ka bibi da sashen da sama da saura kuma ba mu kamai ribar su ba za a yi da tattara ba ba ji daya da shi ne ake iya taimaka ba ilimin sa ne yake kara ma
albarmar imamu ba ta ya bayyana ba ga ni batuna da muke da mu bala'i ba buga mulkin sadaka za ka ya furan kurema dan salati ka ya ai maka goma shi ne akai wa wannan karama wadata nan ta kasance ne makama ya dan uwa in ka bake da shi ba za ka yi rashi ba shi ne shi ne ake ciniki riba ta zoma anabule abinci da kiwo da noma wajen da shi ba ba ka yi yaye wajen karfin salama Allahu Allah Allahu Allahu Allah Kuna aka saka
Ba
sanga jaba tsayawa kan cikin ka ne bacci tashi damar ka ne karantawa da rubutawa kai ne ɗebewa tarawa duk a cikin ka ya da saman abin da rai ba shi da shi ya hutu ya da daban tabo mashi ya mai taimaka wa numfashi rayuwa mutuwa duk a dalilin ka ya nimar da ranku bai irin ka ba bai yi abin da za ya dan kai ka ba bai yi kwatankwacin irin misalin ba babu madafa a wajen albarmar ka duk isa a ta goma shirka ne kowa ya samu arzikin ka ne ko duk ba da bayan kai ne ba kyautar da rabu sai ba hannunka kullum miƙawa na ta kai da shi ko da ban kilawa nan za ka tarkashi ya kai kyautar kayan da numfashi Allah ba kai ke kai daga kyautar ka ya ce ya baba Fatima magana ta zuwa kanka ne annabi wallahi ka isa ya baba Fatima salamu shi da kaunar shi tun a kai da aikin na rikice don karta kuma ka haukace ai shi ba a yi bincike cikin girman ma'awwali da awwali kuma ma'awwali Salam
sa sakai to fara shirya na adami ni shehi kullum bara nake wannan sirrin da mallake a tsakanin da nake jini ba ce kai adini na haske da lamuni inda ya mako wani zamani ko da na zama tubabuni haka ne kada bai juna sani da ruwa shaida da rabbana kujila mai haske ko'ina wakilin Allah ko'ina wakilin Allah ko'ina hasken Allah ko'ina Allah ko'ina nuran Allah ko'ina nuran Allah ko'ina Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah Sarki